Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ni Mamman Sani na Cani ga hannu tare da dan gwagwarmaya Ali na Cani. Bismillah Ali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya uwa da ke shafi daga naku ne wanda aka yi sani da Ali na Cani. Ali Cani wanda ya ba da rayuwa ta da dukiya kai kan Cani. A yau muna rana ta Dimansha ne 14 Lucien Madomi Vincent. Ga muna wurin kowa ya sani da shi baya inda aka samu matsaloli kamar yadda gada wadda aka ce masu rai wadda ka tara hanya wadda in ana ruwa lokacin 'yan siyasa kowa ya sani wurin da yake shi nan wurin ayi zaman shekaru baya kakin wannan mulki da adalci shi zo na musamman president de la republique general garne abdurrahman chani shi zo wannan wuri shi zo wannan mulki da adalci kowa ya sani amma a yau kuna ganin wannan societe wannan kamfani mai albarka kamar yadda suke aiki dare da rana shi ne muka zo ɗan uwa su gani masu ƙarya suna cewa shugabannin gaba su aiki to ga tabbas wannan kamfani babu lokaci gare su kudi ba ku ga yanzu muna cikin 14 amma kuna gani cikin aiki su dare da rana kuna gani kudi ba ga su can kowane lokaci kamar yadda gani kuna hausa suka ce gani ya kori kuna gani ga su na kowane lokaci cikin aiki ne a can baya kowa ya sani wurin ga ya an ka ce damana ta yi babu magana abi da kwale-kwale aka bi a zo ana ba mutanen banza kwantara ta ƙarya amma a yau kuna gani wannan bayan Allah wanda an ka ba wannan aiki wannan kamfani da sunan shugaban ƙasa general da president de la republique abdurrahman chani wannan kamfani muna mishi godiya tunda tsakani da Allah wannan kamfani suna aiki tsakaninsu da Allah don haka ma'aikatan da Allah suna aiki muna fatar yadda suka fara lahiya Allah ya sa su ida lahiya Allah ya biya su don bamu da abin biyan su Allah shi biya su duka wanda ya sa hannu ne cikin wannan aiki da wanda ya sa hannu ne da wanda ya biyo ya ce musu a gaishe duka Allah shi sa su aljanna da haka shugaban kasa mai daraja general da president de la republique mutum ne mai son talaka ya ce alhamdulillah tun da can baya inda 'yan siyasa na wallahi ƙaryata ba za su yi wanga aiki za su yi ta kamfai da wanga aiki to shugaban kasa abdurrahman chani mutum ne wanda shi tsakani ne da Allah ne shi kai da haka muna fatar ubangiji Allah ya tsare mu su Allah ya kare mu su da shi da mambobin shi na CNSP Allah ya shada hankulan su da sozawan mu muna fatar ubangiji Allah ya kare mu su Allah ya tsare mu su jami'an tsaron mu Allah ya ƙara ba su nasara kai yan ta'adda kuna shi abin da ka faruwa a shekaran jiya shugabannin mu sun yi communicate wannan dan ta'adda wanda shugaban kasa mai daraja ke biya ni kai ne sozawan mu Allah ya ba su nasara sun kashe shi da shi da dukkan mutanen da suke tare da su amma akwai ƙwarorin mutane daga can ma Nigeria suna hitowa suna cewa ƙarya ta ba a kashe shi tabbas an kashe shi don shugabannin mu ba su ƙarya na biyu kuma kun shi communique na wancan babban hamsan sojoji na Nigeria mai cewa wai a bashi da sati biyu shi zo shi wace Niger yau gashi nan shi da baki ne hito ya ce 'yan Najeriya kowa shi tsaye da kai ne kowa shi kare kai ne kun taba gani mulki adalci a ce talaka shi kare kai ne ya talaka shi kare kai ne da haka shi shugaban kasa mai daraja kowane lokaci son shi kai talaka shi kwana lahiya shi tashi lahiya kuma wallahi tallahi shugaban kasa mai adalci kowane lokaci cikin aiki suke kuma aiki nasu ba zaben su an kai ba siyasa ta zabe su ba bale a ce wanga abu da suka kamfani suka a'a su sun tabbatar da sun zo ne domin ceton kasa don haka kuna gani ayyuka ga sanar da kuka gani kuna gani ku duba ku gani kowane lokaci ku duba wurin gani ku duba kuwa gani ya ku kuna gani ku duba kowane lokaci da aiki ba ha montage na ba a yanzu na yau na Dimansha ba wai montage na kan da dubin montage na aka shugaban kasa mai daraja babu montage gare shi mutum na wanda tsakanin shi da Allah shi ke yi don haka talaka suna goyon baya wallahi sun magana wanda a birni bai san ana son cani ba sai ya zo kawai abinci mutane har su rasa inda za su sashi abinci wallahi mutane har su rasa inda za su sashi ko ina kira na aka ko ina shinkafa arha hatsi arha dawa arha wake arha masara arha ko ina ga suna kuma hanyoyi ga suna ana yi ba ku ga ma'aikata babu sun kawo ga su da ta da aiki ko da shiga aiki su da haka kuma gurmaya ba wancan gurmaya ta wanda su ba su da
da shi yana ƙarya suna nan a yi aiki ga za su ba aiki ba su sa ku ji ba kuna gani kuma ka zama kana musu waɗannan ma'aikata muna fatan ubangiji ana biya su Allah ya sa musu kuma su ƙari kira ni ba yan uwa kuna gani gaskiya ta kawo dole ƙarya ta sha shugaban ƙasa mai daraja mutum ne wanda ya zama toki tsakanin shi da Allah shi kuma wallahi duk wanda kun ka gabai shina ja'ija da wannan mulki wallahi alƙudus ya ci wallahi tallahi alƙudus ya ci saboda shugaban ƙasa shi ne aka samu wanda ya ce idan ya ci amanar ƙasa Allah shi tambaye shi ba a taɓa samu kuma duk lokacin da zai diskur sai ya yi a'udhu billahi min shaitanir rajim bayan a'udhu billahi min shaitanir rajim sa'an nan ya ce bismillahir rahmanir rahim da sunan Allah bayan haka nan duk aikin da zai yi sai ya ce insha Allah wata magana a tarihi haka ha ku diba karshen kaso da na musu karshen ko sai kaso ku diba ku kuna gani yan uwa da haka Allah ya kare mu shi Allah ya tsare mu shi assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh la fatihu la manufa